ina so ki je ki gudanar min da bincike ki gano min waye uban gidan Tumuti. Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshaƙiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi. Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan duros ko ma'aikata, kai ba ka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya, kawai ta fito mana da hodar mu kai wa Hajiya ita. Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu. Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san fauda ta ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro. Okay ma. Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka? Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take. Yanzu ba ka abin da na fito a nan. Idan sanu wanda yake da na fito, shi sa ce ba ya musamman ko saboda da na fito daga nan da zan samu da fara zuwa da wani kafin na fice makaranta da makaranta da mutu. Ko ba haka ba, ko bari za ka yi idan muka tashi da makaranta. Zan buga da makaranta da shi da Ina za ka yi aiki nake ake idan na san da wasu zurruka na da suka shige wajibi na sai dai in ba buga sakamako in ya so da je idan na sallami yara kuma idan da dana kuma sai na karasa saboda kada na zo ban gawa abubuwan da nake da na gudun yamma idan san ko gore ce na sa gaskiya ba dan sauri ne ina fere da har ba duk wannan abu fa da nake ina shirya na wanda muka yi siya mana da haska mana wannan nasa da ke shida shi da gaskiya wanda na ƙara yin wasa ya fita ba za ki rika yana samun lafiya ka shiga zuka mun wayo ku sai na koma sai kai na amma da Allah ki sai na kowa to kan da yake ne gare shi waya kai kuma ina kira shi a waya baya ɗaukar waya. Wato ku yaran yanzu ko ba kwa jin magana in an ba ku shawara ba kwa ɗauka abida. Taurin kanku ya muku yawa. Na gaya miki ki tura mishi wasiƙa. Ba kiran shi zaki ci gaba da yi ba ai dole zai gani zai karanta ko? Ha? Kuma message din ma na tura mishi baya budawa.
Ni gaba ɗaya na gaji da wulaƙancin da yake yi. Da yarinta ta auren nan yaushe aka yi shi. Kuma ni fa in babu hali auren nan kawai a haƙura ya sake ni. In samu wani mijin aura. Saki. Ke Amira a bakin ki? Kirfa min asiri. Ina nake jin daɗin wannan magana. Ai da ya sake ki Amira wallahi gare ya miki kishiya. Kwarai da gaske. Yaushe ina zuwa ana dunkulawa ana bani. Kina sani fa mutumin nan ba yadda za a yi ido kuɗi da shi ban samu karuwa ba. To ya za a kice ya sake ki Amira? Ke ba jin magana kike ba. Yar uwarki ta zo ta hure miki kunne ta hana kiki ɗauki shawarar da nake baki. Irin bulakanci da taurin kai irin nata ta goya miki. Tsakani da Allah ina ke ina cewa a sake ki. Kin taso kin taho ke ba ki kai ba. Bare mu ce za a ci gaba da nan ba. To ya za a yi kuɗi so ki gama zaman wannan gida? Ki tuna fa ina fa tare da dukkan masu kuɗin fa ina jin yadda suke faɗa fa. Ba fa ba su ake ban aka bayar a waje din da ya shiga ciki shi kenan an daina ci. Ni ko wannan bawan Allah in na je ya bani ya baki ya bani kashi biyu. A'a ya tsara da wannan magana ba kai sake ci. Yawa ni dai kawai ki bari a san yadda za a yi. Ke ni Amira ni fa in kullun zan rinka zuwa ina durƙusawa ina bashi hakuri ba wani abu bane. Yo me a ciki? Da karuwar da nake samu a ce na daina wallahi gara in rinka zuwa kullun ina durƙusawa ina bashi hakurin in dai zai mai da ki. Kar ki sake wannan magana ba na so. Yawwa ba za ki bara min da gari ba. A'a sai wallahi. Na. Abin da dai ka shuka to na ga tashin hankali. Na ga tashin hankali. Ga is ga fanka amma gumi nake inda kika san an tsoma ni a ruwa inda kika san ina tsakar rana a zaune haka na ji lokacin da zai je ofis ɗin na ga tashin ta inda na ji daɗi na lura da har yanzu bai san halin da ake ciki ba domin ina gudun asiri ya tona wannan abu guda ɗaya ne yasa kawai har yanzu kika ga yana cikin wannan yanayi. To ta yaya ma za a iya sani? Ka san irin makircin da nake kulla, ka san kisisin da nake masa? Ai in Allah ya da in ba wani ikon Allah ba zai taɓa ganewa ba. Sai dai abu guda ɗaya. Har yanzu ni kuma wutar tana ci gaba da ruruwa a cikin gidana. Inda kika san wutar daji haka wuta take ruruwa a gidana. Shi yasa nake so idan babu damuwa a waje tunani me zai hana in kulla alaka tsakanina da bara. Ce irin alaka? Alaka aure. Haba yaya, ya za ka yi min haka? Na gama ɓata ta, na gama munafunci a kanta, na gama wulaƙanta ta a gurin wanta kuma yanzu ka zo min da magana aure. Yaya gaskiya wannan magana ta sake yaya. Zuwaira ta hanyar aure ne. Asiri na zai rufu saboda ba na so asiri na tuni duk wanda ya ji zancen idan ya ji ta hanyar aure ne kin ga na samu rufin asiri na zai rufu kin ga ba na cikin tashin hankali wancan zargin da ake yi min kin ga zai gushi tunda abinci ne na aure kin ga na rufe barakata da baraka wancan kuma zance da kike yi kin babbata ta ba komai ni ina bukata haka ba wani abu. Ai kai yaya kana da matsala. Yanzu gashi ka ɗauko babban al'amari. Duk matsalar da kake kawowa cikin gidan nan babba ce, amma ka tsuke bakin aljihun ka yaya. Ka ki bada kokon dana, kuma ka san matsalar zila da ni. Ya kamata a ce miyan nan yar ja ta sauya a cikin gidan nan, amma a ce jiya yau yaya kana wannan zirga-zirga kana kawo irin wannan matsalar yaya. Zuwaira idan kika yi wasa waɗancan ma da suka shiga da town za su yi dawowa za su yi. Ba yaya? Wuri da gaske. Ai ba zai yi ba ta yaya? Waɗanda suka shiga ma za su gaba da dawowa. Har idan kika ga wani abu ya shiga hannunki, wani kuɗi ya shiga hannunki ta hannuna dai, to har sai abubuwa sun sai ta yayi daidai. Al'amura sun koma daidai mun koma kan network sannan za ki fara samu wani abu daga gare ni. Amma waɗancan ma kike wasa sai sun dawo. Sannan ina so in daɗa tunani idan fa wannan matsalar ta tono da ke ta shafa ni namiji ne
yanzu haka gidana yana gaggani yana zan iya barin gari in canza gari idan na tafi shi kenan ke kuma ka ɗaya mace ce ita ne kika yi ana kallon ki da matsala in ko da na bar gari zan ce ya gari saboda bikin da ke ta kwaɓewa kin fahimta ko saboda ka ke nan ki san me Ni da yaya ban san me zan ci. ni dai na ce ni sai a jima wannan shi Kenan. a lokacin da so zai shiga tunani ba za ya hange shi ba ka zama kurma ka zama kawo sai kai siran da Auka nake yi? Wallahi kun wannan wa'azi da ɗauka. Duk yadda zan lalata auren nan, ga na farraka zaman nan, ga na wulakanta maganar nan sai na yi. Idan na yadda ka auri Baraka, ko kuma me zan samu? A waya dama zan na samu. Yaya za ka yi? Yaya za a yi? Yau na ga bakar rana. Hai! Maganar nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mala Ahmad. Shi za mu sake haɗuwa. Allah ya ke gaskiya na ji daɗin ganin ka. Wato nan kake gudanar da harkokinka? Yana tafiya daidai ma na bukaci. Ya yi kyau da sai. Sosai. Allah ya dafa. Allah ya dafa. Wani tambaye ka yawon mutum biyar. Islam na aure. Amma ya auren? Muna tare da ita. Kuma alhamdulillah kanin alƙawari ta ɗauka ta cika shi. Muna tare da karatu da komai yana tafiya muna samun matsala amma gaskiya dai ba da gidansu. Ka san har yanzu dai mutane suna nuna da cewa su sun fi son dai su ga yaya su aure su sun manta da cewa kwanciyar hankali tana da soyayya. Sai haka ka zo a gwada ka yi irin sana'atun saboda ba zan taɓa manta abin da kai na ka zo kuma na samu damar da zan taimaka ya kamata wani in taimaka ka zo ka gwada. Hakan zai iya domin wannan shi ne ɗaya daga cikin shawarar da kullum abin shaƙi ne hakan da hakan irin na yi abin da zai sa ita wata ina ganin insha Allah wannan ta yin da kawai zai kishi idan bukatar hakan ta tashi da izinin da sannan ya kasi ba da Allah ya taimaka wala Allah ya jagora Allah ba ku zama lafiya. amin amin ya rabbal alamin halin so yakan bayyana ga mai yin yanzu ma zuwa ne mai magana tun da kin ga yanzu ya fita kin ga ki rike mutunci ki tsaya a matsayin ki masu yaya tun da ba fata kika yi ba shi ma ki bari ne yana mana tafiya al'amuran Baraka. Lallai kin girma. Kin girma. Dan nan gaba na fuskanci yar kashi za mu gwada. Nan gaba gwabzawa za mu yi. Baraka. Ni kike kallon tsabar idan Zuwaira. Duba tsabar idan da ki gaya mata irin maganganu irin wannan na cin mutunci da wulakanci. Ni Baraka. ba magana kurtuwa tunda ni ba sa aiki da ce ba amma kawai ina son ki sani ko me ke ya kamata ki yi lokaci yayi da ya kamata kawai ki gyara halayen Baraka. Ko dai za mu gwada da kashi. Za mu doku mu casu. Lallai kin girmama. Sai yau na fuskanci cewa aure kike so.
ai duk yadda za ta zo gaban manya ta zo ta fuskance su to take sigara to lallai ta tabbata ta ba ne kuke ba ne ba mu magana rashin ni fa duk abin da kike ni fa bai dame ni ba da wani tsudidi da wani kissa ni duk bai dame ni ba kawai ni dai ina so in ga miki banne da dan uwana mai zumuncin mu lokacin da Allah ya tashi tonan asirin ki wannan ke kika jiyo ni babu ruwana tonan asiri baraka halin so yakan bayyana haga mai yin so ka tsaya ƙara siniya shi ne ke cin gurasa gaya abinda muka yanke shawara ba za mu rinda yin sana'a wanki da guga kana malamin makaranta kawai sai a ganka kana gurzon wanki ke ba fa irin wannan wankin na gurjen ba ni zan gurji wankin ba abu ne na zamani za mu buɗe guri mai kyau mu kuma mu ba wanda za su yi wankin su kuma ya kan kama abuwa su tafi daidai cewa za ka yi wankin yan kayi yi mana to ga Allah ya samu albarka ni ma kan kada lokaci sai kika nima mai kuɗi ki ma ki shana ki ji daɗi to ba dai kuɗin ba wasu mazan idan sun yi kuɗi sai su wulaƙanta matan da suke tare amma dai an ce juma'a da take daga laraba fata na da kuma ne na san ke da kanki a tunanin kin san cewa zai yi wahala a ce ne kuɗi kuma na hukunta take shi kenan Allah ya ba mu albarka Allah ya mana arziki madawwami na zahiri da na faɗi amin ya Allah bari in je ƙarasa miyan nan zaka ci dai ko kin ga yake zuwa agushin da ni bai wani ci ya mun jana don na ci gaya kun sai ana yin biya wala ake na bawa kai matsala je ki juye don Allah ne ni ko umma da ce an yi ne wulakanci da yin aure a ƙauyen kisha ai kawai na masu sunan dariya wanda shine ma ƙarshen cin mutunci gaskiya gare ya sake da inda gida a zama. Amira, ke? Wai ke me yasa ke so ki ta faɗa wannan kalmar ne? Na gaya miki ba na so, ba na son jin ta fa. Kar ki ƙara maimaita min wannan kalmar. Me yasa ka ɗauke ta kamar karatu ne? Ki ta min ita a cikin gida. Haba Amira. Yaushe za ki ta min irin wannan magana tunda na ce ba na so a bari ma. Kin kamo hanya kin taho daga gidan mutumin nan. Sai ba ciki kika fito da shi ba. Ni alfarma nake so ki mun ko ta kwana 3 ce ki taimake ni ki min ita ki koma gidan mutumin nan ki je kwana 3 nan in dai kin taho an je asibiti an ce kina da ciki shikenan kin gama min komai ki zo ki zauna mi renan cikin nan na san dole za mu rika cewa ya kawo kuma zai bamu amma ta ya za a yi mu zo mu zauna ba abin da za mu mora a tare da shi ai babu riba kenan yanzu kin gwammace in koma kwana 3 ya koro ni in zo miki gida da ciki wata 9 muna fama da rayuwa mai tare nan ciki kawai saboda dan abin da zaki samu da ne abin da zan samu din Amira bakin ciki zaki min kenan ban gane abin da zan samu ba ke yanzu Amira har ki bude baki ki gaya min wannan magana zaman wata 9 ne da zaki min in ci moriya abin ba zaki ba ki rike cikin wata 9 ni ba ni ce zan yi wahalar nan to ke ni ba rike naki cikin naki wata 9 ba ke fa sai da kika wajen wata 11 ma ce min akai ma naman raƙumi na ci a lokacin sannan fa aka haife ki duk wahalar da na sha ni ban ce na sha wuya ba sai ke
Wata taran da zaki rike min, ni ce fa zan yi renon cikin nan fa. Ke sunan fa yana jikin ki ne. Ni ce da ɗawainiya, ba wani aiki zan saki ba abin da zaki yi. Asibitin nan ma in zaki je ni zan rika kai ki. To me a ciki? Ni dai in samu moriyar auren nan naki. Shine kike so ki min bakin ciki irin na ƴar uwarki? Haka ake rayuwa Amira. A'a. Ya haka ne. Salamu alaikum. Waye? A Alhaji da Moriya. Barka dai. An shigo kenan. Sannu da shigowa to sannu. Lafiya, kala wallahi sannan an da lafiya? Alƙawari yana nan insha Allah yana nan. To, za ka gane gidan namu kenan. To Allah ya kawo ka. To shi kenan nagode. Allah ya kawo ka lafiya. Ba matsala insha Allah. Allah ya fidda mu kunya sai ka shigo. Alhaji da Moriya ne. Kuma kala. Waye kuma Alhaji da Moriya? Ai in gaya miki Alhaji da Moriya. Kin san alƙawarin da yake ba? Kice Islam. Ai ita ne alƙawari zan bashi. Bai taɓa ganin ta ba amma da ya ga hotonta. Kuma tun daga can ƙasar da yake, cakwalo baki. Yake aiko min da kuɗi. Ina cin moriyar abin. To shi ne yanzu kin gani ta tashi ta je ta haɗa kai da malamin makaranta. Amma yanzu abin ya zo min gidan sauƙi ma ni. Allah ya karfa gari na nono tun da gaki shi ke nan sai ai musanya da ki. In mani kuma? Yi mana. To na auren ya za a yi da shi kenan. Ko ke ne yasa kike min haka? Da fa ba haka kike min ba. Ba kya juya min baya in na faɗi magana. Haba Amira. Mutumin nan idan ya zo tunda dai ita ganin ta yayi a hoto sai in musanya da ke shikenan sai in ce gaki me a ciki ne ni mijin nan naki fa kin ga abin da muke ta fama fa shi ma fa moriyar za a ci irin waccan. Wannan wani irin magana ce haka, wani irin zance ne wannan. Ai ba wani abu ne wannan tunda dai ni za a rufa asirin nan ko. Idan Allah ya kai wa Allah kai wa girman Allah ka sauke nauyin da kake kanka kamar da ni kawai. Wace irin magana ce wannan ba? Ki me yasa kike son ta da zaune tsaye? Ana zaman lafiya sai ki kirkiro abin da zai ɗaga mutum hankali kawai da rana tsaka ki ce in mai da ke gida. Yanzu in na mai da ke gida kar fa ki manta ƙauyen nan sun riga sun sallama ki al'amuran ki gaba ɗaya suna hannuna kawai sai in ɗauke ki in ce ga ki na kawo ki da wani dalili in ce musu ya kamata in wani abu ne yake damin ki ko wani abu ne yake faruwa in har kin san ba zai daga min hankali ko kuma ba zai taba zumuncin da ke tsakanin mu ki fito ki faɗa min sai in san me ake ciki ko Kana so ka sani? bare ko ina so in sani Gaskiya za ka sani amma ba yanzu sai bayan nan ke kin ga matsala ta da ke to amma shikenan ki bari za mu shawara da zuwa yara da abin da ya kama in ce sai wai ki me yasa har yanzu yarinya ce ke kin san menene aure karfa ki manta baiwar Allah nan mata ta ce yanzu aure fa shine alakar da yake kulla alaka ta har abada ta yaya zaki ce ba zan sanin da ita ba karfa ki manta ya kamata ma a ce in wani abu ne yake damin ki dauke ta a matsayin yar uwa ki daina kallanta a matsayin abokiyar gaba ki sanar da ita in ma ba za ki iya faɗa min ba sai ita ta sanar da ni amma sai ki ce a'a shikenan ke kullun kina kallanta a matsayin abokiyar gaba ta yaya zama zai yi da haka ki daina abin da ki rinka kallanta a matsayin yar uwa mai sancin amana don Allah sai ka yi duba halin so halin so halin so
so yakan bayyana ga mai soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a ja. Haka ne. Wai me kike nufi ne? Yaya muna cikin ɗaki muna magana ta sirri Amira zaki kwaso jiki kiyo waje. Ake din ce mu na ma kasa gane inda kike sa in kika yi nan sai kina. Ki dauko magana ya Islam kin kawo na ni kun ma gane ma gaba ɗaya me ke fara ba. Zuwa ne in sha iska. Wuta na hura miki a cikin? Yanzu wannan magana da nake miki ke kullun ina ɗora ku a hanya ƴaƴan nan kina iska kika fito ki sha. Yo ai gara ki tsaya mu yi magana a ciki kice miki firfita. To ni ai maganan nake so mu yi. Ni fa ba wani abu ne. Wannan gida da kike gani muke cikin shi. Alhaji da Moriyan nan ba. Ta dalilin shi ba gidan nan ya zama nawa. Kuma ba dalilin kowa ba dalilin ƴar uwarki ne Islam. Yanzu ummatin da ba Islam ai sai a haƙura. Ai yayi ne dan Allah ba shi kenan. A'a ni ba haka muka yi dake ba. Ba haka muka yi dake ba. Yawwa Alhaji da Moriya kamar banki yake ba sadaka ba kyauta. Bai san su ba. Yawwa in dai zai samu zai yi shine magana. Ni magana ce ta ƴar uwarki Islam. Mun yi magana da shi yana ƙasar waje. Ya tafi yana Czechoslovakia. Idan ya dawo daga Czechoslovakia din nan nayi tabbatar mishi ni zan bashi yarinyar nan. Mun yi da shi. Kina kallo ta je ta yi karmakar mata yarinyar nan da yake ba jin magana take tawo ba. Ta tafi ta je dangin uba da yake su dama haka suka iya rayuwarsu a nuna maka karfa sai ɗaya girma a hannunka a zo a ce maka wai lalle ɗanmu ne. Da can yana karami an baka da wahala. Yanzu an zo an min karfa an karɓe min yar an ɗaura mata aure da wancan malamin makaranta. Tana can a gidan mijinta. To yanzu ke kuma ba sai mu haɗa kai da ke ba ki rufa min asiri? Tun da mijin nan naki wala yake ta mana yaƙi sai in nuna mishi ke idan ya zo. Idan ya ganki shikenan sai a daidaita. Ban gane ba umma. Ban ma fahimci me kike nufi to. Gashi abin da nake gaya miki da Hausa nake miki maganar nan. A'a umma lafiyanki kuwa? Daga turu nake. Ka ji yarinya. Ya ina saisaita ki ina koya miki abin da za a bi hanyar arziki kuna min irin wannan wulakanci. So kike nan gidan din kuma a kore ni a kwace gidan? Ke fa da ke nake ita waccan tun da ta ki ba ta jin magana ta. Ke fa in na gaya miki yadda kike. Ya kuma kike so ki zame min haka? Ina da gaskiya wani ɓangaren. Na yayi yawa. Ai yawa ni da gaskiya. Yawa. Gaskiya na yadda Islam tana zuwa gidan nan. Wallahi ta sa ki a hanya ta hure miki kunna. Shi kenan. Shi har kullum abin da ke so kuma yarinyar nan mara ya kamata ki gane wace ce ita. Ba na jin daɗin yadda mu'amala da take kasancewa. Yanzu ba dama ki zauna ki shi fitar da maslaha. Ya kamata ki rinka ɗaukar ta kamar ƴan uwanki. Amma sai in zance daga bakin game da kake ma in ji wani na daban da gobe sai in kasa gane ina zan nufa. Ba na jin daɗi. Zila dai ranar wanka ba ce. Ya kamata ka san cewa Baraka ya wacin ta kawai take yi na banza. Shi yasa ba ta son zama gidan nan, ba ta son zama gidan yayi shau. Shi yasa ta ɗaga maka hankali tana son ta koma ƙauye. Idan ta koma ƙauye wajen wa za ta ce so take da rinka yin abin da ta ga dama ba tare da an ganta ko an kuɗe ta ba ko a takura mata akan wani abu. Ya kamata ta gane. Wannan yayi ba za ta yi zama. Ni Baraka ba sai ya zuwa raban sai ya fito. Yanzu ke ma sai in rasa gane ina kika nufa. Na in zo ki ce min nan, ki ce min kaza, ita ce min san. Na je yayi shi ma ya ta in ci kar ai kaza. Na rasa gane ina gano bakin zara. Wai Zira dai dama tsakanina da kai har yanzu akwai wannan matakin a tsakanina da kai. Baka yadda da ni ba Zira dai. Allah sarki yayi shi. Allah sarki. Yayi shi yana iyayensa amma ba a gani. Dazu nan yayi shi ya shigo gidan nan. Ni magana akan Baraka. Wancan zaman da Baraka ne. Ka san akwai wanda suka mana sani. Dan haka yace yau
idan Allah ya tabbatar da magana kayan ɗakin ba shi amma shi ne za ka zo min da irin wannan magana kar ki fassara ni a wajen ya kamata ki gani kuma ki gyara ba mun hankali yanzu ba gashi na fahimci ki ba har na ji daɗi kar ki jiyar da na ji wannan bayanin da kike amma a ranka binne min abubuwa ni Allah musiri ne ba zan iya sanin gaibu ba da zahiri na a ce tun san da kake nema na tun kana waje wannan halin a ce har yanzu halin mutum bai sauya ba to yaushe za ka sauya ka mutu na samu ma rashin sanin ina aka dosa shi ke sa ki ga na fita daga hanyar ba ya yi shi abin da yake mana Allah sai ka masa kuma dan Allah ki kara jaddada masa ita kuma wannan yarinya bara zan yi a ce tun kana waje a ce wannan halin kake to idan har baka canza halin ka ba wai suna da yi ka canza halin ka to ni gaskiya na da mutum da kake ni ka san ni ina da wani irin hali ba komai take fitowa a mutum ba sai in yi gum sai ta tabbata an gan shi a zahiri an baza shi a ciki yadda za a so maganar nan a daidai amma kai ka fi son komai a bayyana shi a bayyane ni wallahi tallahi na gaji da abin da kake saboda haka ni gwara ma in zuba yaji in tafi wannan yarinya ko ni zan yi magana tana so ta rinka zamu mu ita dan iyayenta ba za ta bi ki sau da kafa ba tana da wata uwa yanzu sama da ki Allah ya tabbata yana yau dan Allah kike bin ma sai na kara jaddada masa ƙara masa alaƙarka da Latifa ai dama ni ne na ce na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko? Ma'aru me kake nufi alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki alhalin kuma kai kaɗa ta yi magana mana Islak akwai abin da yake so ki faɗa. Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba ya yi sha'awa ta yake yi. Wai saboda baki da kunya Latifa wai mijina ke so ki aura? Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba. Ni fa yanzu ina ganin lokacin aure na yayi. Dama haka aka ce mata ta tafi aiki miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci. Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida? Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi. Subhanallah. Wannan zamani muke ciki. Wannan irin maganganu ne kace jera mata me kace so? So kace ita ta yarda da kai kenan? Yanzu da abin da ya bullo kenan mama wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim. Zarge kuma? Ke ko me zai faru fa kasan nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana an auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi? Wannan ai ba magana ba ce.